Fitacciyar jarumar Kannywood wadda aka fi sani da Rahama Sadau ta ɗau haramar fara fim ɗinta na farko a masana'antar Bollywood ta ƙasar Indiya, inda aka ganta da jarumi Vidyut Jammwal. Za ta fara da fim mai suna Khuda Hafiz, wanda Kumar Mangat yake shiryawa. A cewar marubucin labarin fim ɗin Khuda Hafiz wato Faruk Kabir, shirin ba ƙagagge ba ne. Wato ya faru ne a gaske kuma a shekara ta 2008. Kaɗan daga cikin labarin shirin shine a garin Hyderabad na ƙasar Indiya an samu wasu sababbin ma'aurata. Bayan aurensu duniya ta juya musu baya, inda gaba ɗaya suka rasa aikin da suke yi. A cikin yanayin tsanani aka musu tallan aiki a ƙasar Oman. Bayan sun cike aikin ke da wuya sai aka fara neman matar, inda suka yi bankwanar dole matar ta wuce ƙasar Oman. Isar ta ƙasar da wuya ta gane ashe ba aikin gaskiya ba ne, ma'ana ta afka hannun ɓata gari wanda suke dillancin mutane. Kaɗan daga cikin labarin fim ɗin muka gutsuro masu saurare. Ko a wani matsayi jarumar Kannywood wato Rahama Sadau za ta fito?